aunar kuwa gibi ce ba sai an muku ƙarya ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ba mu je wa kowa ba. Masani na zuciyata ka sani ban yi ƙarya ba. Ka tafi da ruhin mu ciki ba mu shaida kowa ba. Hakkinmu ya muntakimu ba mu daina nema ba. Ba mu daina nema ba, ba za mu daina nema ba. Zahra mai tsarki ce ba a yi mata karya. Tsokar jikin annabi juzu'insa shi ko kulliya. Ita ce ƙasansa shi ne saman ta kairul bariya. Masu cewa daidai suke ba za a karɓa ba. Ba za a karɓa ba, ba za a karɓa ba. ‘Ya'yan gida lamba ta ɗaya, Zahra labbaikum. Masu kare annabu gaishe ku, mun koye shi minkum. Muna kare annabu domin mun gani ne ladaikum. Na jiyo batun ku zamantayya, ban jiyo na kowa ba. Ban jiyo na kowa ba, ban jiyo na kowa ba. ‘Yar uwar Zainab da Kulsu, ‘yar uwar Rukayya, ‘yar uwar Mu'azzam da Alƙasim mai hankaliya. Mawadda muke muku dan Allah, Zahra Najliya. ‘Yar uwa gurin Abdullahi, Ba a fi ku komai ba, ba fi ku komai ba. ba za a kai ku komai ba. Masu zagin sirkin Zahra sun samu aiki. Babu laifi Dan sun zage mu babu mamaki. suratul ahzab ta daure su Da faɗin ma'aiki. ko a cikin mu Kazafin su ba dai manna komai ba. ba zai mana komai ba, ba zai mana komai ba. A ƙasar mu an taɓa abban Batulu sun kau da kai. Munafinci tsoro kwaɗayi ya hana su siye. Ana Iyayen su suna wangalayi, ana taɓa annaba a cikinsu ba su ba shi kariya ba. Ba su ba shi kariya ba. Ba su ba shi kariya ba. Sai gashi yau sun dage suna yi mana baitoci. dan wuta wuce yasa suke yi mana batanci. Ya Rabbana alaika bihim karka bar su su yi barci. Wallahu khairul makirina ba za su ga daidai ba. Ba za su ga daidai ba, ba za su ga daidai ba. Wannan waka ce da aka shirya ta saboda wata waƙi'a da ta faru cikin wasu mutane da suke cewa na Fadima ta fi annabi daraja. Muka tattake maganganunsu, muka ƙaƙƙaryata su, muka ɗaukaka annabi samanta, muka batta a matsayinta. Wannan laifi ne sai munafikai suke cewa ai mun taɓa ahlul baiti, amma su wanda suke cewa an taɓa ahlul baiti su ne a cikinsu kuma ake zagin sahabban manzon Allah, ba su taɓa magana ba. Amma yau da ta kai ana kare annabi akan ƴaƴansa, kasan annabi akan kowa ana kare shi. Duk annabawa in ka ce daidai suke da manzon Allah ka faɗi. Sai mu ce sai mu ma shiru ba za mu mata shiru.
haka duk ƴaƴan manzon Allah in ka ce daidai suke da manzon Allah ko annabi ne ke cin darajar su dole mu ga kusa mu ce ƙarya kake su ne suke cin darajar manzon Allah ba shi ne ke cin darajar su wannan haka ce ta faru amma jahilai saboda kiyayya da munafunci ba su tsaya sun gama jin me ya faru ba su ma sun mai da martani wannan martanin ko kurar wannan ko kurar ya sunan wani abu da ake yawa a titi ko kurar adadin sun ko take dan ba ta je ko ina ba duk wanda ke so ya taba mu in yaje mun wata magana to sai ya lalaba mu duk wanda muka zafafawa halarar manzon Allah ya shiga kuma ba za ka baki da ƴaƴan manzon Allah ba ka dinka sukan manzon Allah ba ba za mu yi barin gaba kuma idan ya zama na cewa mun bakka to shikenan to mu ya tabbata ba masu manzon Allah kenan duk wanda in shiru ana daga martabarsa akwai wanda suke daga martabar sahabbai su ma muka mutsake su suke daga martabar sahabbai sama da ta manzon Allah su ma muka yi musu raddi dan wannan shine dace da duk wanda ya ce na kaunar manzon Allah ba kama hannu ka shiru ba ka ce kai iya yabo kawai za ka yi a kai munafiki ne dala idan ana zagin babanka a wani gida za ka shiga gidan wani gida ne nan a makotan gusu aka ce kullum sai su zagi babanka ba ma kullum ba su taɓa mahaifin da su ɗaya za ka naɗa zama da su balantana ɗariƙa da ake taɓa manzan Allah akwai ɗariƙa wannan ɗariƙa ce mutanen ƴan Morocco ɗin nan da wa'ancan baƙaƙen mutanen ƴan Senegal a cikin su kaɗai ne kake ji suna cewa shehunansu suna kamanta su da manzan Allah kuma in karanta littattafansu kaga suna faɗi a cikin littattafansu suna karanta tauhidin ubangiji Allah nawa ne Allah ɗaya ne kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad duk wanda yazo ya ce yau komai sai an mai da shi komai zai iya zama Allah ai ba shehi bane ai ba wali bane ai shedani ne kuma yin shiru akan irin waɗannan mutanen shi ke jawo wasu su halaka wanda bai san abin da ake ci ba saboda munafiki ya zo ce yana son manzon Allah mumini ma yana son annabi to munafikai ma sun saje sun ce suna son annabi suna son ahalin annabi suna son sahabban annabi za su ta kirari a gaban ka amma aqida su ta saba da taka ta tauhidi duk wanda yake komai Allah ne da Allah musulmi ne shi in zai shekara yana sallah tana tafiya ba ta tafiya irin wani mutanen za ce a sauƙaƙa musu aka ƙaryata babanka ka zo kai surutai kai jan kunne balantana ƙaryata Allah da annabi kuma a ce ba za a jan kunne ba dalilin zafafawa muke na a kowane lamari duk wanda ya ƙi mu na tabbata yana ƙi mu ne muna zafafawa munafikan annabi duk wanda yake gulma yake cewa wa'annan mutanen ko wannan sai da Allah idan imai da muka mahayaki in muka zo muka yi zance wallahi duk munafiki baya nutsuwa kuma wannan zancen shine abin da Allah ke bukata har mu dinka cewa muna kaunar manzon Allah a dinka wasa da shi a dinka wasa da annabi kuma kowa ya shiru wannan jahilci da Allah ku yi hakuri idan ana ku dinka bari in kuna magana kuna batar da ni bari a yi mu'azin ana magana komai ake faɗa akwai hujja da dalilai an fahimta irin wani abubuwa su ne suke bada mamaki babu mamaki ubangiji ya faɗa annabi ma ya faɗa a cikin hadisin cewa wasu mutane za su ƙarshen zamani kaga kamar sun fi ka ibada sun fi ka zikiri sun fi ka sai kaga kamar sun fi ka iya sallah in ka gwada sallar su da taka sai ka sun fi ka iya sallah amma dalilin karrama Allah ko girmama Allah sai su rika tuhuma ka dan Allah jama'a a shiru kamata yi wasu dan zazzauna ma ana cikin wannan taro yau Allah ya saka muku da alheri